Yeah, MJ back again. Dream Hackers with another one. Kasata, Mr. President, Aduba. Super DJ SM. Mun shafa shekaru da dama da samun yanci amma har yanzu mutan kasar na cikin kunci mun yi kuka har mun gaji kan wannan abin takaici wai attajiri da talaka ke faɗa kan abinci kaji shanyiyar uwa mai da ɗanta mambaraci ta tilasta da mi noma koko mu ci a jikin mu bayan cikunan ta hagonar ake bi a karmu a tarwatsa mu yaran mu da manyan mu safara da dare tsere kamar an mana samu mu da mahallin mu tsuguni ya gagare mu zubar jini kamar ruwa bayan Allah na mutuwa live ba mu da kowa yankin ba mai tankawa ku duba mana wannan lamarin manyan arewa ina firafin boko haram na arewa makiyaya na arewa manoma na arewa a matsarar lafiyar mu wai kaɗai ya gagara ana batun gyara wasu gefe na tada kura bayan muna da yanci wasu ke neman su tauye da kan muna a duhu yanzu ko gari ya waye babu sauran boye sai mu ci ziye ko waye ta kasata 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 wayo Allah kasata na ruwa bayata ina manyan kasata na ruwa kasata kasata kuma muka bashi dama kamar kujeran babansa bai san matsawa ko kusa balle a ce ya kasa dafa kowa ya rabe shi sai wata muke ganin sa ya manta da amanar mu iyalinsa ke gabansa Allah wadaran miyagu masu samu kama kugu kullum kada mu suke yi kamar sun samu kallon ku da mun yi tagumi sai a ce mu fiye da gumi ta ya za a kai ni rana a samu dokan yin gumi garin gyaran gira muka kaiwa idan mu yaji ba zo na ba tsaye sai ta kyau wasu ke kwana daji laifin mai muka kuke gana mana wannan azaba kowa ya tuna da bara bai ji daɗin wannan ba kukan gyaran ƙasa muke kullum bakin mu sai ba haka muka ba bata sauya zani ba ni ko ba roƙo na zo ba kuma bara nake ba to dan mai korafin nawa ma ba za a duba ba wai ina celebrities muna ta nan kuna ɗanka kasu zancen wazan wai zakara ya taka wuka a dama ta cin rabanta to kuma mai tace sarƙa kan faɗin gaskiya ni a yau wuya da mika ta kasata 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 wayo Allah kasata na ruwa bayata ina manyan kasata na ruwa kasata kasata My country, look at the people how always crying. Mr. President, Aduba.